kaza kin zo da tone-tone ki tona rami har hudu dan garaje sarki ne martaba ce iko na Allah wannan tabbata ce mai da yin Allah da wahala ne mai shawara aiki ne ba shi ce makaryaci kullum ɗan yaudara ne mabauta Allah shi ne wanga zance mai mikiyaye na yare gida ce su suna gido gashi zaune iko na Allah yau zaki uban maza abdu kai ne tafi ba a san maza da musu kai ne ma wajen zama nasu bango kake kuma madafarsu ko sun so a sanya sunansu ko ma ba sun so su nusu kafi su in sun so su nusu sarkinsu in ma ba sun so su nusu sarkinsu baba Allah dai ya kare imani ba da karfin ikon ba shi hana ma Allah ya yi iko ya kira Allah da baman Allah da baman Nadi a cikin gidanmu Allah ka shigar mana sun so mai gidanmu Allah kare mana mun sha la haula mu da shi ba su iya mana da fa bai fada bare ma shi zo kana mun ga yau gidan kamar mu aka tsangwama dan kakura dan adam kakura babansa kakure malaminsa sai ya kama kada kokawa tabbata alhamdulillah wa ala hadhihi an-ni'ma أنا في صلاتي لا أدعو أن الله يرجع علي بصري. لا تريد أن يرجع الله؟ لماذا؟ لماذا؟ لعل يكون لي حجة عند الله يوم القيامة فيخفف عني بعضا من العذاب وأقف بين يديه خائفا متوجلا يسألني ماذا فعلت في القرآن فعسى أن يخفف عني فالله